Amu alaikum salam. Awa mun lafiya. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Ai dama ne wanda nake neman auren Fa'iza. Nace bari na zo wajenka. Fa'ida dai nan tawa fa'ida. Wallahi bawa. Ce bari na ƙara zo. A'a malam da me zaka yi ne? Da Allah wallahi na ma manta nema. Abin da yasa ne dole in na sha giya dole sai na sha sigari ne. Wallahi. Giya kake sha? A'a ba shan giya ba halina bane, idan mun je gidan rawa ne kawai muke sha ni da abokanai nake. In kuka je wata ka gidan rawa kake zuwa? Gidan rawan ma ba wani sosai bane, dawowa ta daga birsin sai kawai. Birsin? Wallahi anan nake rage ta gidan rawa. Har birsin ka je? Wallahi kuma shi zuwa birsin ai ka dauke shi a tsautsayi ba tsautsayi ne kawai ya kai ni birsin wallahi. Akan wallahi akan na caka wani wuka wai kawai sai aka tura ni birsin. La ilaha illallah. Ka kashe wani wuka ya faɗi ya mutu, ka kashe shi kenan. Shi ma fa ba wai na kashe shi bane dan wani wannan, kawai akan na je neman auren yarsa wai ba zai wani ba, kawai na caka mai wuka kawai tsohon nan ya bala. To shi ne kawai aka tura na birsin. Bai kyauta ba shi ma gaskiya. Wannan bai kyauta ba wallahi. Yanzu ka je ka kira turo iyayen naka sai a zo a yi magana. To baba za a bani ke. Za a baka. Ai yaron kirki ne kai aiki. Insha Allah za a ga. Bad man they are oh. I'm only child in the sub. I know you know.